Halliru Aminu ya dauko Aibo Hassan na Maradi dan kokowa daya na jihar Maradi wanda bai fadi ba. C'est le président du Conseil économique social et culturel. Ces hommes, Aibo Hassan dan kokowa dan kilo da ya rage ma jihar Maradi. Saboda haka za mu iya cewa akwai kokowa. Amma shi Halliru Aminu na jihar Tilaberi ya riga ya fadi. Tunda sanin kowa ne Tilaberi ba ta sauran dan kokowa ko da tsaye. Na Difa. An zasa goya Habibu mai zari ya kawo shi. Habibu ya kawo? Alhaji ya gode. Haka. Ya Maradi Alhaji ya gode. Haka ne Usaini. Sai godiya ni kai sa albarka. Sai godiya ni kai abin shawa. Aibo Hassan dan koko da kilo da ya rage mai jihar Maradi zai duka tsakanin shi da Halliru Aminu na jihar Tilaberi. Pour préparer la deuxième phase. Allah sako ya kai ya zo Habibu mai zari ya kawo da sakon kudi san kilar shi taliya ya kawo Ya baka kudi an zana da yama. Ba da zo kadai bane daukacin jihar ta Maradi yanzu kowa ya kashe kunne saurare za a yi su ji makomarsu a ci gaba da wannan kobar koko gargajiya karo na 43 da ake yi nan birnin Difa. Muna tunasar muku da cewa Aibo Hassan Aibo wara bula na Maradi mun ga ki Maradi kurjezo sai dai ai hankali ai dai garaje kamar ga makona ai dai garaje kokowa Maradi Kano saboda kokowa ta kai kokowa matsayin da ba a yi mata garaje ba a yi mata isgili kwarai kuwa in kai wani garaje to Halliru na iya bata ma da rai Aibo Aibo ga hamjo bumbo Aibo kuda wallahi ya shiga tarihi ya gama da shayi kakai wadda Aibo se Aibo bisa la ilaha illallah ba Allah Halliru bai san bayan da aka sai gashi dan ashir Aibo Hassan ya kada Umar Korhan dan kokon ka Aibo Hassan ya kai karansi sai ko Hafisu Hassan na Tilaberi ka zo kai zabe. Segundu wataccin da ku. Hafizu Hassan na Tilaberi. Shi yake zabe Hafizu. Aibo ta sahibu. Zama zeri modin rabo mo kwanta nabo. Zeri mote danga Aibo no karkaga bonbonda bon. Hafizu Hassan na Tilaberi ya dauko Idi Mati Yelo na Maradi. Dukkan su Hafizu ya dauko Idi Mati Yelo. Idi Mati Yelo. Alhaji Garaba Maradi. A gaishe ka a gaishe ne ya Hassan. Wala Alhaji Tasu. Mamburan Gujezo na Aibo Hassan. Gada Maman Bashir Maradi. Okula kulka jida miji boraiko. Okude yege boyga koine. Hassan Yalli. Maradi to jina wati kechine. Aibo furo dini. Moto signoti popo signoti. So Idi Mati Yelo. Ngada Hafizu Hassan no batoraya. Iko Cherga. Aisha
gondafo tilber gondafo ana samadu azari nare imati yalo na maraji shikenan ai san zari nare Hafizu na talabiri na da maraja su suke zaɗe yin talabiri mati gote kinga mfuro mati yalo gote kinga mfuro Hafizu asanara Regreso. Zoi ni jarau de Sedekina. D'abord, technicien du ministère. Monsieur Alice Douadamou, chef de division sport. Ah, Matia Boy. Hafizu Jamatia Kaga Samuno. Ahamadou, secrétaire permanent du port. D'aide au sport. Ina Omar Abdelkarim, représentant Sud. Idi ana auda jasa makoma aferi Idi dua Idi mati dua Ganda merci beaucoup c'est bon wada baradi sai ka babu kai alƙali wada baradi sai ci gaba sannu Idi mati yalo na maradi ya baradi gondi hikka Tilber gonda fo annil minute 52 secondes yerga bari fu gurjanta tantara na talabiri ka zo kai zaɓe Idi mati yalo ya kada Nous sommes avec la Mati kalki daige mo karanda Mutebo talabiri na da kai Sana Idi mati yalo na ana filin kokowa Afisa Hassan Duruda Donc, messieurs les entraîneurs régionaux, messieurs les entraîneurs nationaux, messieurs les états. muna sanar da ku cewa shugaban majalisar kula da harkokin tattalin arziki kyautata jin daɗin rayuwar jama'a da kuma raya al'adu Mahiru Malam Ligari ya samu isowa wannan fili daya daga cikin manyan magabata 'yan asalin jihar Difa Arwan da suka samu bakunto wannan gari albarkacin wannan kwamfanin koko gargajiya karo na 43 Bello na Tilabiri ya ɗauko Musa Abdullahi na Maradi To. Marwan Mamman Bello na Tilabiri shi ya zaɓe ya ɗauko Musa Abdullahi na Maradi. So Musa Abdullahi na Sambuya Musa ga hannun shi ma ya shigo. Marwan har wata ƴan rawa yake yi kamin a fara koko ya ce ma Musa ni na shirya. Musa Abdullahi Marwan Musa Abdullahi sai yake wanda na da lokaci ba ya gama da Marwan da Bello ya gama da Marwan Musa sai da Musa sai ya gaba da Zamfara kokarin yake ya shiga ya zubda sai da Marwan ya gane shi ya kai kadeja Marwan ya kadeja Musa Abdullahi da kokarin cira shi amma ta gagara ya dauka ba Musa ya dauka ba sai ya wani Musa ya dauka ba sai ya wani Musa ya dauka ba sai ya wani ta gagara Marwan ya dauka ba sai ya wani sagal aya ta so ta wada ho kadabo sai kadabo sa candika isko da fusarambo candim isko na daban yanzu wannan bakin gaba da ya kamata ya ida murkushewa ne ya taushe a shi muna saboda
position ce ta ci kai Musa Abdullahi ka taushe Marwan Mamman Bello amma ya kasa kai sauran gwiwar shi guda kasa guda ta kai kasa guda ta biyun bata kai ba saboda har yanzu kai bai saboda haka har yanzu kai bai tabbata ba dai da rabi wallahi Musa Abdullahi sai dubara yake yaya zai yi idin rukusar da Marwan Mamman Bello ya kan samun dubara ai so bangare Musa sai wadannan sai so fana yambo no igo kanga fago ganda na bora Musa baceci na mi hinka ta tuta gazeriamo Musa tere ya dinda aina ma tere Musa Abdullahi ya sakaci Marwan ya samu ruwan ta biyun ma ya cira ta da kasa yanzu ya koma ruyeta ake so a yi da Marwan Mamman Bello na Tilaberi Musa Abdullahi sai deja a kare wada Musa Abdullahi na Maradi ya kada Marwan Musa Abdullahi ya kada na Tilaberi an 2 minutes 21 seconds 2 minutes zaku ana Talha Mamman na Tilaberi ka zo kai zabe Hassan aga ka Musa zaku amana aina Hassan aga ka wannan communiquer Madame Souleymane Achia Gambo, présidente du Conseil national des marchés publics, a donné 50 000 francs à l'équipe de la RTN. Je vous rappelle que l'ARNP a changé d'appellation, devenu dorénavant ARCOP, c'est-à-dire Autorité de régulation de la commande publique. Ce n'est plus ARNP, c'est ARCOP. Tilaberi ya dauko ladu duka da yake cin ake ce ma ba'u na mission est la même sun fadi kulkan ladu launi ya ba ta karango da shi yaro ladu launi Usaini Dipistai kasan shekaran jiya mun sha cacan baki akan sunan nan na launi tsohon ministan yada labarai Yahuza Sadisu Madobi shi ya sanar da ni ya ce launi wani gari ne da ke cikin gundumar Gazawa yankin kudu kusa da iyaka da Najeriya sunan gari ne ba sunan mutum ba ne sunan gari ne launi tukam dan nafsa Yusufu Yahuza Sadisu Madobi Aji an daka gwar kasino ane lalama filin kokowa da difa an duka tsakanin Lado Launi na Maradi mai damara bula da kuma Tsarhamman na Tilaberi mai damara ja Ladu launi kafa yake nema ya so ya zambaci Tsarha amma su dai dukkan su kusan nauyin su ya zo daya duka matasa ne wannan shi bai da kurkan wata la ya samu haduwa ta kurce la doduwa commencé a commencé concrétiser ya yi da durkusar da Tsarha Mamman sai bai yi ba Tsarha ya koma ya miƙe wannan jan guzuma ya mai hankali ya so ya durkushe maimakon ya yi da taushe shi kai ƙasa sai tsaya na kallo sababinuwa ita minti foda second waran la gurjai
ne ya kawa sai yake ya sai kuma sai ya guda yana kokarin ya sai da kuma sai da koma ruwan take ne bai ga buga cikin ne sabuga da ya dauka ba sabuga do ya komo ya rike sana sabu ce ya komo ba da akiye sha ya yake ce da ta biyu kai ya ruwa akiye haya dawa habala do ganda ilaha illallah abara ga inda abara kamar ba ta kare lado ya kada lado zari wallahi lado zari lado launi na maradi ya lado launi zari na Tilaberi en 2 minutes 19 secondes Tilaberi gonda ko maradi taci Abubakar na Tilaberi maradi hudu Tilaberi Abubakar Madam Suleiman Ashiya Gambo Irla bo wan sa tabero kasi gina yarin pekan ga goda ai ku kan ga tihabai wannan zakka soko ne mo da kamfani kayan gorin nishan labora ne ta no zambar wai ago fangandi boy se mo ko na fo ka harin pedin ma ga barmai so ina ta amma ko follon kanu ma no barmai Abasa Abubakar na Tilaberi ya dauko Sani Abu na Maradi dukan sun fadi. Koko waje ta mata tura Sani Abu da Abbas. Sani Abu na Sambu. Yau yana nan zaune mai martaba sarkin tsayi yawa kafin su fara zan gabatar da wannan sanarwa Madan Suleiman Hajiya Gambo bugu da kari shugabar hukumar kula da bada kwangiloli na gwamnati take sanar da cewa ta ba ma'aikatan RTN da ke nan hilin kokowa na difa jika 50 su sha ruwan sanyi abinci ne anan shine ARMP ce aka sauya masuna ta koma ARCOP Autorité de régulation de la commande publique Autorité de régulation de la commande publique sabon sunan da aka ba ARMP ce Autorité de régulation des marchés publics ita ce ta koma commande publique Voilà qui est bien du Barazika. En termes de mission d'Afrique, c'est toujours la même chose, j'ai l'impression. Abbas Aboubakar Abatouara. Sani Abu. Tsakanin Abbas Abubakar na Tilaberi mai damar Aisha da kuma Sani Abu na Maradi da Marabura ga tanan ta duka dukkan su matattu ne. Sai dai kowane na kokarin samun karin kayan ya sa majahar shi. Kaga kungiya ta manoma ka kefe niyyar Abbas an baka kashedi Sani Abu na kan Basamu an ba Abbas kashedi an ga mutaken dukkan da mun Sani yawar ci kawai shi akai wani har sai Abbas ya zabu ne hibu ceto arbitrage na gane ka kashedi Abbas zurukin gaba ce ko sakai ga kunyi minti guda na kokowa cikin karon ku na farko na minti 3 ganda Abbas kana da Abbas fara kwaje in minute sai sakare an samu kade Hajiya Ummado Sani Abu na Maradi ya kada Abbas Abubakar na Tilaberi Jamilu Ahmadu iri ade gogu na so ka gaji matkan no gate alhamdulillah Jamilu Ahmadu ko Suban
mai bonar kan a gaishe ku kwai masu ruwa marani da damana duk suna wuri guda. wuri bara ya zube ku Jamilu Ahmadu na Tilaberi ya dauko dala Abbani ahamin salafan na Maradi dukkan su sun hwani lalle Jamilu ka dauko manyan kaya dala Abbani salafan ya kwata Alhamdulillah. ai godiya ne kai na dalla bani Inspector Saraja Ado ana Dalla Bani. Saraja Ado Rimbira ngal kai fongani mo kan di far kurje za no kai Maradi Ya kai. ne di fongana gorga kurje Na. lawai Muna faɗi ga duniya tana saurare. ngila joro ngila joro ngila joro kare kai mare ce yayi wafana mare ce yayi Baki ba kiri. hansa shi do hansa te ya koko adala hansa Biya. ai godiya gaban jibagiri alhaji ya godi isa kambo sidwa so sigariga ay kuka mati I wani jin bore di na sibanga medi bo foka mantingai muna ƙara tuna muku no bokanci diro to da din Nijelek ne ta kama tsakanin Jamilu Ahmadu ganda dalla ba dalla ba dalla bani dalla bani dalla hagoli dalla ba ka gari ba da hankali dalla hankali dalla bani hankali abadalla Allah kai dalla ya sa kurkushe dalla ba tare ba ta lokaci dalla to kadan da ya san sare fa kadan da dalla bani ya san sare fa alhaji ibrahim bande mushakona dalla dum dalla dalla dizeri dalla dizeri 48 seconds dala Abbani wallahi na Maradi ya kada Jamilu Ahmadu na Tilaberi Hamisu Sufu Harisu Wasufa Hamisu Sufu na Harisu Tilaberi ka zo kai zaɓe Harisu Sufu Harisu ba Harisu Garba ba Harisu Yusufu Harisu Garba dalla no kan musamman ya station regional Doso ba shi ba Mata Harisu Garba Doso le caméraman journaliste ouais, c'est pas notre confrère de Doso journaliste en même temps caméraman multimédia Wanda bai gari bai. Harisu Isufu na Tilaberi ya ɗauko Lawali Abdu dan Telo na dan Tela Lawali dan tela wanda bi ya ce na gashi ba wani Sabaji kamar wanda dan Tela ne Lawali Abdulsalam ba wani Telu karkace Telu kuma ya kamar da bance baya da ba zaure ne ya zaka ya gada mai ce muku Telu Abdulsalam no amakin da ni kai da Allah ashe ka suri da mata rana suri na da mata dan tela zandano abu guje dan mati Tela zara yake nga Muna shaida muku shi ma Lawali Abdu yake yanzu Nijelek su ne za su shigo. Muna zama su shigo da gaugawa Nijelek. Kullum passage s'il vous plaît. waya ka raba mutum da amakin da ni kai da Allah wala kabe ha sai waya ta yau ya ka raba mutum da adine ko jiwa shi ga ta nan dai ta duka tsakanin su tsakanin Lawali Abdulsalam da Lawali Abdulsalam sai ya koshi da mai Harisu Sufu ngai no charga ya kina Alhaji Abdullahi Alhaji ya gode
ai takara muka na takar kuwa mai goto na takar kuwa mai goto amma manji ka Abubakar Haji ya gode ai mai gozo inda manje Jilaberi Maradi Gonda Idu Jilberi Gonda Fo su shigo da gaugawa Nijalek gozo ga fara ai godiya da kai Haji na gode yau ranar kamfanin dillancin wutar lantarki na ƙasa a Nijar ne ana buƙatar su shirya su shigo su gabatar da bayanan su kuwa wani minti amma kafin wannan lokaci mu ƙarasa kokowa tukun tsakanin Tilaberi da Maradi a yanzu dai Harisu Isufu na Tilaberi mai da Maraja shi yake karawa da Lawali Abdulsalam mai da Marabula na Maradi ga sana fili har yanzu kokowa ce har kansu matattu Kambalano Igodina La Nijalek a branché plus de 100 000 nouveaux Kambalano Goso kan ba kashe di gudanar Harisu an ba shi kashe Harisu mai da Mara na Tilaberi à réparer l'ensemble des élèves du stade de Difa. Dans le cadre de Difa Niala, Nijalek a effectué des travaux d'installation de lampadaires pour éclairer les grandes avenues de Difa. Le sponsor le plus fidèle du sabre national de sa première édition à sa 43e édition. Usurpation des titres mun san duka ma'anar ɗaya ce amma wai ka san ba a ɓace da wasu larai an baka an sa da wani kashe da hamsa saboda gudu wajen buhu kashe da na biyu Régional de Difa Ibrahim Ma'azu. Duka su ne manyan na Nijalek. A nan ƙasa directeur de pôle Akar Hussaini. Are duka Setafo Barkida Ibrahim. Harisu Isufu ka Setaga Autre directeur Salou Moussa. Ajiya Rabi Madame Kimba. Lawali Abdulsalam Logo Bourgesso C'est un communiqué de la Nijalek. Donc avec la Nijalek le courant passe. Nous attendons l'équipe de la Nijalek au passage. da minti biyu ina yi mukon fulan zamitika ko mu da tura hutu ya dino zonga no batora ko wundi jina mitika bani mi tancarga da zari mante kai da Harisu Isufu Amandu kaseta yan da kulu ana Lawali Abdulsalam Zeri Sponsor de cet après-midi. En 2022, Harisu Nodwa Ngelo Gozu a branché plus de 100 000 nouveaux abonnés à travers le pays. arbitre Ganse Bukole Mel Kosegi Katere La Nijalek a réparé l'ensemble de l'éclairage du stade de Difa. Dans le cadre de Difa Gla, la Nijalek a fait des travaux d'installation de lampadaires pour éclairer les grandes avenues de Difa. La Nijalek et le sponsor Lawali Abdulsalam du sabre national. Harisu Isufu Yegi Yatindenwa Première édition, Richard-Bondi Koma sa 43e édition. Nous attendons Lawal Go Bourgesso Mr. Harisu Wallahi avec Abdelaziz et Kodo.
kan tarayya dino ita din ma mai dora ja an baka kashe di na uku na kai harisu shikenan an tsaida 3 minutes 50 seconds wadannan walse gurjaban Ridwan Bube ya beri ka zo kai zabi alabar Ridwan Bube alabar Alhaji Hamza mai nasara kan ce shi ka ina shi ka yi zikiri sai godiya ga hadiya Alhaji dan Malik ya hadiya na go haramin kare sa kwana to ngelo fure aboko suban ko ta masu maradi tilaberi wanda ba shi da koli ba Ridwan Bube na Tilaberi ya dauko Mati Sule na Maradi a gaishe ku baba ma ka raba mutum da ajiye ko jiwa ya shaide inda ni dan bando da kane hili Mati Sule Ridwan Bube no ministre dinka jamana rango fonnay cirbinora arbitre ko kande bindora ani tancarga nagode ajani nan so dan alhaji ya sarkin ngano kambano ko gwaran ko diye kambano ko gosto kambano ko gojina iko daga charne simo somoso alhaji abiru na godiya alhaji ya yaba kai na gode godiya ga alhaji yaba kai hamza kuma sai wallahi hamza kuma matise abanga mabisandino sagu ko de jala hamadu jala fate zeru modu mona banga mtase a gaishe kamar irin sarki habibu godiya ga amaza asige kada ga sebedai adu jawo kai Mati Sule ya dauka Ridwan Mati Sule ya dauka Ridwan yana kokarin ya gama da shi amma Ridwan mai kan da rushewa Mati ga ya bai kai ba bai kai ba Ridwan ya kiyamati seda Ridwan ya kiyamati Mati ko ya nno Ridwan ya kiyamati ya kanda turza ya kanda kar ka bari ya kai inda kana son kai sidam ko sakoga siadam ko sakoga mati kanda seundora kanda kandi kawo siada malabaga shashi baya siada mati abare na ba jira Ridwan ya kai wuri daya Ridwan ya kai wuri daya wallahi yana son ya tambaye musu wani daji Ridwan ya ki Ridwan an baka kashe di guda Ridwan an baka kashe di vers le véhicule allez-y de l'autre côté an baka kashe di Ridwan nan habuhu don neman ceto sai godiya ga sarkin godar alhaji ya gode godiya wajen taya a yanzu ba Mati Sule ya saki samun kafar Ridwan ya ga saka irin ta bazu sita ko ta sido Mati du da barkan nate du da barkan diga zari da bata yana cicciba ina tinda Mati no yana cicciba ba wannan mai da forum da shura da Ridwan ba Allah har bisa din wakan sigan sanan bale alhaji sarakata alhaji ya gode da kyauta en 2022 jadi nous on a tassé une centaine de Mati Sule na c'est leur message
Tati Labéry. Il va Fourkoudjé Tara. J'ai plus de 100 000 nouveaux abonnés à travers le pays. Hadi Dans le Abdou. cadre du sabre Soto national, Kaizabe. la Nigélec a Hadi Abdou. réparti l'ensemble de l'éclairage du sabre. Hadi Abdou. Nano Kassambu. Le cadre de Hadi Abdou ba Hadi Barmasi ba Hadi Abdou. Nigélec a fait des travaux d'installation de lampadaires pour éclairer les grandes avenues de Difa. Hadi Barmasi Kelko Mawane Chine. Sponsor le plus fidèle du sabre national. Wa Barmasi. Édition à sa 43e Ah, in kana so sai mu gama. Kun da shi. Komsa. Kaka wata yi zaku ba zama da harko da kokowa. Ya dauko Garba Ado Gawaro na Maradi dukkan su sun hadi. Wai madan ngai da ya baka so mu gutai. Nigélec Taba RTL 100 000 francs. Radio et télévision du Niger 100 000 francs. Garba Ado Gawaro. Shi zai kokowa ta karshe da shi da Hadi Abdu. Radio Na Labéry mai da maraja. 100 Shi 000 francs. Hadi tuni ya shigo tun dazu. Garban ne ake jira shi ma ga yana ya ketaro buhu. Shi ma Garba Ado Gawaro ya shigo. 100 000 francs. 50 000 francs du moins. J'ai 45 Tchale. So Garba Ado Gawaro. Sogolo Hadi et Abdou. Sogolo et équipe 50 000 francs. Monsieur Kodo 50 000 francs. Iyalin Maligani Halir Bakwai 100 000 francs. Table technique 50 000 francs. Wannan kyauta ce ta Nigélec da Tabada. Wadin bata bai zan wai ba. Wadin bata bai zan wai ba. Don kai no Batoraya. Yan kuɗi. Garba Ado Gawaro. Ana harkokin kuɗi. Hadi Abdou. Na gode maka wani na gode ta ƙasar Nijar. Garba Gawaro ya so kwambuno cerin dai. Wato ga gitar gurje Zaberi Batura. Akwai mara kan baki Nizalat. Aske maganin duhu sako ya zo. Garba Ado Gawaro yana kokarin tura C'est un grand lutteur par le passé. Hadi Abdu wajen bangaren buhu. So amma Hadi ya kiya an dai komo tsakiyar fage. Ta komo tsakiyar hili. Yanzu duk abin da ake yi a yi shi nan wuri na Hadi Abdu. Saboda ya ga irin yadda ta faru ga sauran yan uwan shi da ke nufar buhu. Akwai mara kan baki. Arbitre sai mu kwaru dorare. Entraîneur en dehors de la corde. Soja kuma ba igiya. Haka dai entraîneur da yan Maradi ne ya wuce gona da iyaka. Ya ƙetare ke iyakar da doka ta tsaida. Saboda haka da zarar an ga haka maida ka ake ka koma inda doka ta ce ka tsaya. Akwai shayi da aka yi ba a ƙetaro wannan shayin. Na gwamna ita ta hama. Dole. Na gwamna ita ta hama. A gaishe ku da Radio privé, s'il vous plaît. Tsakanin Garba Ado Gawaro na Maradi da Marabula da kuma Hadi Abdu Labéry mai damara jaga tana har yanzu ko kowace ta matattu. a gamu a yi ta waje ya yi. Régie RTN. Kamfanin mi janab na gode. Haka nan na aka yi ko harko da jiyaciyar raka shi ba wani saura. Na gode shi dan na mata alhaji ya gode. Mai damara an baka kashe di. An ba Hadi Abdu kashe di. An duru bakwai marigaki. Kun yi minti biyu. An ba Hadi kashe di. Na kodo. Za mu ba su. Sai Kodo. Zo ka amshi wannan envelope. Sarkin gobe da alhaji ya gode da kyauta. Allah zai sa. Kambano gogo ina bodo cerga. Kamalo kansa gado nan suna saurare. A gaishe ka da sarki sayi. Wani mai daddaka wani kashi. Yargo kuje ku korantara. Garba Ado Gawaro yake kokarin ya shi
kare Hadi Abdu yadda za a cimma tara da dai amma shi ma Hadi ya kiya dukkan ku an kashedi an kara musu kashedi da mai rafala garba da ya samu kafa garba da gawaro ya samu kafa ya samu kafa ta bara shi da hari Ruwet karka ya hibbar lukan dise yawa ta kare garba da gawaro ya samu kunu wani cabisa alfuru wadan aban garba ado gawaro na maradi gonda yagga Hadi Abdu na Tilaberi gonda yaran shi aka ce kokowa tsakanin Tilaberi da Maradi. Tilaberi na da kaye daya Tilaberi na da daya Maradi na da kaye tara. ai magana dan barma shi kan barma suna mai kamar Hadi mai kama da abada da na kwanan baya saboda haka za mu bada wannan sanarwa kan kowa ko kamin yan Nijar su kare bayanansu. Nijar maroka suna nan zaune kwami da mu wake yi yawa ku masu bukatar tufafi kayayyaki na yan kwari tufafi masu taka rawar zamani tufafi na farma to ba tare da bata lokaci ba ku tuntubi etablissement Kalla Transamal da ke birnin Maradi ex tribune tsoho tribune kenan etablissement Kalla Transamal a Maradi sun tanada muku yadi tisi iri-iri da shadda ba zai iri-iri da zannuwa leshi da atamfa haka zalika da kayayyaki ɗinkaku na mata da maza da yara almisali kayan yara valise sak takalmi iri-iri wannan sanarwa ce ta etablissement Kalla Transamal birnin Maradi tsoho tribune idan ana bukata ba tare da baka lokaci ba sai a zabura a je Maradi a samu wannan shago kuma a biya bukata yadda ya kamata. kaima bagiri Yadi mono alzane foro kai gete nango stade régional di Fadir Kotele de Suba asipto de Sabarando Ajiboran Chindifa Guru nango La réunion, faut pas oublier. Toni Koberi yanga ilo candidat to kandara sai mai Furiyamo Imanara Habadala Aram Zankami na kaga furo RTN ngano ga goida kamba ga cerka fara da min saro kanga goida gam sellenge da furta je do kambo. Ça c'est la Nigélec. Avec la Nigélec, le courant passe. Monsieur le DG de la Nigélec, avec Arzika Mohamed comme secrétaire général. Famille MC Vandam, 10 000. Abba de Chicago, 5 000. Hassan, 5 000. Donc allez-y chercher quelqu'un, elle va écrire. Cherchez quelqu'un. Salam alaikum. Mesdames, Messieurs, bonsoir. Cet événement tant attendu tire presque à sa fin. Plus on avance, plus l'envie d'y rester nous revient ici à Difa Ngla. Alors, la Nigélec, je ne sais même pas par où commencer parce que nul ne peut ignorer ce nom qui, depuis l'indépendance de notre pays, fait partie de toute première société nigérienne. Avec la Nigélec, le courant passe, il a toujours passé et il passera. Maman Barka, vous l'aviez annoncé depuis,
en citant un certain nombre d'actions de la Nigélec. Je vais en citer quelques-unes, ces actions. En 2002, justement, la Nigélec a électrifié une centaine de localités. En 2022, la Nigélec a branché plus de 100 000 nouveaux abonnés à travers le pays. Dans le cadre du sabre national, Nigélec a réparé l'ensemble de l'éclairage du stade de Difa. Dans le cadre de Difa Ngila, Nigélec a effectué des travaux d'installation de lampadaires pour éclairer les grandes avenues de Difa. En tout cas, nous sommes convaincus, nous avons vu depuis notre séjour, c'est l'électrification qui prévaut dans cette ville magnifique. Alors la Nigélec, si on peut citer, on va rester peut-être jusqu'à demain. Nous allons passer à l'essentiel. Monsieur le directeur régional Mazou Ibrahim, bonsoir. Très content d'être parmi nous. Vous avez un certain nombre de communications à nous faire. Oui, en effet, je dois présenter la direction régionale de Difa. Monsieur le ministre de la Jeunesse et des Sports, Monsieur le gouverneur de la région de Difa, Monsieur le président du conseil régional, Madame la maire, Monsieur les préfets, Monsieur les secrétaires généraux ici présents, Messieurs les directeurs régionaux, Messieurs les responsables de FDS, honorables invités à vos titres, grades et honneurs, bonsoir. Recevez les salutations et l'encouragement du directeur général pour la bonne organisation de la 43e édition du Sabre national. Au nom de la direction générale de la Nigélec, nous présentons un hommage à l'ensemble des civils et militaires tombés au champ d'honneur pour la défense de la patrie et que leur âme repose en paix. La direction régionale Nigélec Difa C, 4 secteurs, Difa, Ménesoroa, Guéguémé et Bosso, un site de production et transport, 9 centres équipés de centrales secondaires, à savoir Fulatari, Gingel Beli, Kilakam, Djajeri, Chéri, Goudmaria, Bouti, dans les secteurs de Ménesoroa, Toumour, dans les secteurs de Bosso, et Ngourti, dans les secteurs de Guéguémé. Dans 9 villages électrifiés à partir de l'immense tension de liaison. Le Nigélec de direction régionale de Difa dispose des infrastructures suivantes. Un site de production et transport dans la centrale diesel à une puissance installée de 7 MW pour une pointe de 5,3. Une centrale diesel à Nguengimi d'une puissance installée de 2,2 MW pour une pointe de 1 MW. Une centrale à Ménesoroa à 0 d'une puissance installée de 0,7 MW pour une pointe de 0,14 MW. 9 centrales secondaires, une ligne tension 33 d'interconnexion relais en Damasak au Nigeria à Difa. Plus en service depuis l'avènement de l'insécurité. Des lignes HTA 33 kg, des liaisons Difa Meni et Difa Nguénim. 50 km de lignes HTA 20 kg, 169 km de lignes BT, 127 postes de distribution. La direction régionale de Difa gère 14 861 abonnés, dont 8 441 au secteur de Difa, 2 877 au secteur de Meni, 2 895 au secteur de Guéguémi et 648 au secteur de Bosso. Tous ces abonnés, ces équipements infrastructures sont gérés et exploités par une équipe de 109 agents composés d'hommes et de femmes de toutes catégories confondues. Les projets à venir. 4 projets interviennent dans la région de Difa. Il s'agit de projets d'expansion d'électricité au Niger, Nilasop 2. Les quartiers de Difa ciblés sont Onaha, Dubaï, Ajimeri 3 et Ajimeri Zone Lycée. Donc les travaux vont bientôt commencer. Le projet de développement des centrales solaires et d'amélioration de l'accès à l'électricité au Niger, dénommé RANA, financé par la africain de développement. Une centrale solaire de 10 MW sera bientôt installée à Modori, dans un village de la commune de Chetemari. Le projet d'accélération de l'accès à l'électricité au Niger Haske a pour objectif l'hybridation des centrales, des centres secondaires et la densification du réseau. Dans la région de Difa, 4 villes sont pour le moment ciblées. Il s'agit de la ville de Difa elle-même, Goudmaria, Djajeri, Fulatari et Chéri. Projet de renforcement des réseaux de distribution et d'amélioration de l'accès à l'électricité PREDAC, financé par l'Agence française de développement. Ce projet a visé les villes de Difa, Meni, Soroa et Guéguémi
Donc tous ces projets ont pour objectif l'amélioration de l'accès à l'électricité dans la région de Difa. Je vous remercie. Nous vous remercions et nous sommes persuadés que tous ces projets verront le jour. Il y a un communiqué qui vient de nous parvenir, que je m'en vais lire sur place. La Nigélec informe ses clients qui ont des compteurs prépayés que les recharges de compteurs seront suspendues le 31 décembre 2022 de 18h à 23h59. Cependant, la reprise des recharges interviendra le 1er janvier 2023 à partir de 0h. Alors nous n'allons pas nous quitter. Il y a un message fort intéressant là-bas au fond où c'est écrit Sabre national Nigélec, j'aime Difa. Vous aimez Difa? Oui, bien sûr, nous aimons Difa. Voilà pourquoi nous sommes là. Nous avons contribué dans beaucoup de choses. Par exemple, Nigélec est membre du comité accueil et hébergement. Donc vraiment, c'est ça notre amour à Difa. Soya de Nigélec de Difa, Allahira. Masha'Allah. Merci beaucoup. À tantôt. Et revenez-nous encore. Merci. Oui, la remise de certains lots, non, plus tard. Cindifa ka RTN aga do naga tega duga furta jai to ga masu tsaftar da aran jiro mo ko na rufo ga dalilin wanda kullum da rana ipe da furta je do kambo initiative pour la paix et les urgu wone ko kenda mo ko na rufo ka furya ngoy man bor kula hadala la cohésion sociale almaro subano wucir kambo mo ne da sahe da malite ko madugu sai sun share shi papa yaro maradi wone do ni ko be rodi da santibo AJP
Star dano di mbay na soro wona algaita karkay ngay moy ka Nijelek ato danga ir Niger laboro kwar kanga bisa kwar zangu kara ina lantarki da jirwa na wajin zambari kada waraka cindinka Nijelek ana kanga tidanga kontor da bor kanga ko to bor zambar zangu sai Niger labora zanda bodame ko karo kanga Nijelek go hakuna za mu hara da lai jirwa na motaku bacece fondara Nijelek ana hasan bo bate wana nongo difa a wani stado radan jami'a mai ini hasse hano difan galado kambo Nijelek ana goy bo bayante sama ana lampadar yanda katidanga lantar chokan mai damara ja fara gallu bere rai gadan fonda bere bo Muktar Sallawi ana da makwai na ko katidanga bata mai kai yawan kuna ina maka iga kasi gane avenue Nijelek agoma ko na fa kati da ku bacce moyur Niger labora kayan gona gadu ka hane kir zambar foda zango ganda wayacin digwa kanta ku bai sintinga ceci kaka haran jiro wata cindi zakan Nijelek alkawalo ka sambu da ku bacce fondara aman gaza ga mananan kangati Niger Khalid Hassan kangati directeur général SG Arzika Mahamadou régional d'Ifa Ibrahim Maazou Borwayne igonde ko karkurka kaga na ir Niger labu lantarcho amatoga lunda kawi so irgo kubay ko engay no furo saku mumunu sayna gali darango ga mayar seri maran no zandar no ga suban lawali abdou dantela sigara wuri shi haske mai da hodin batu mai zanwai ba ngano ga suban zandar abin daga Murtala Abdu godiya shugaban tahiya Alhaji Agodi kabo masaukan baki ago masaukan baki sai ma ya dan na Yusuf godiya ga Usman Musa président de la Harisu Nuhu Fédération nigérienne de lutte ga kuma monsieur Petit Max premier vice-président Magashi Wudu Fédération nigérienne de lutte shugabannin ne namu wani kungiyar kokowa ta kasa Alhaji Idina Bagawa président et premier vice-président de ce Petit Max secrétaire général Moussa Agadi Rabe Umar wani ya ce Allah ce ba wani sauna godiya ga kure ba ka ciwo Tasiru Lawan shekara da wanzan kansa wani zahi ta bisa matiko suna nan suna shara dare da rana aka ta hayo kora leda su dauka an hana ƙara shaida muku kullum muna wadi ya ga ta shamuwa number 1 lamba 60 ba a rike bisa hilin nan ba a shan taba bisa hilin nan kowa ya samu kashe guda ga ya Umaru kokowa gari ni masambur sayar mama sabu koko ya himare ce gaskiya kira maza ya ta doli wadan ba to bai zan wai ba wai da ruwa dai je ke kungiya aji ce masu ina jin yadi ba mu na yadi ke kungiya ce masu turare shi Alhaji ya dautan surukin mai amsa madalla ai go ga kai ba ta kai rana haka mai kanto kai baka ba ngai no ai godiya Yadi no. kungiya mi jalab Alhaji ya godiya ga kungiyar Michelet suna an ƙara da muku kuma kashe Usman. da kusai Aragwam jiya na idimi, karan jiya na yau
dole Kadir Tahir Galian entraîneur il est fou il a mis en fou il est position Sambou nobody Musa Kalitengo Borakayana Yame Argurjezai Ikamba Goiga Alwati Kurkachinara Inida Saida Matingwa Musa Skoigo Asbafur Biro So Sede Ono Ayabile Gofuro Irma Dizender Yame Matkado Gateo Kuruchir Kabora message du conseil de l'entente. Et jusqu'à preuve du contraire. Créé le 29 mai. Yamaina Gati, région Wakangonda Argurjeze Hinza. Groupe le Bénin, le Burkina Faso. Le conseil de l'entente. En matière d'intégration. Bademasi Alassane arbitré Lenoboga Iguda Kambaika le BCD a Gourdiawa Sikou Abada ne wawa uno sauran ku minti daya ta kare aku kashe jina Salima
Rico, CDAO. Su duka sun faɗi match ne na CBN. Wallahi. Sécurité. C'est du peuple. Ina ji kamin su kai ga zaɓen ai ina da wali sanarwa ta Nijar Tela na Zandar ka zo kai zaɓe. Muna iya amfani da wannan lokaci Usaini ina da sanarwa daya kamfanin Nijar kamfanin dillancin wutar lantarki yake sanar da jama'a cewa a shekara ta 2022 kamfanin na Nijar ya yi kokarin sa wuta a cikin akalla garu imanin Nijar ta sa 100,000 lantarki domin haska filin wasan kwallon kafa na nifa cewa lawali audu kantila gyare-gyare da sanya wuta da haska maragula na manyan titunan nifa a cikin tsarin kamfanin dillancin wutar lantarki Nijar goyon baya ga wasu tsare-tsare da suka dace na kokowar gargajiya tun daga fara ta a shekara ta 1975 kawo yau. Saboda haka gaisuwa ta musamman zuwa ga babban Nigeria jihar Nigeria Ibrahim Manasu da sauran irin su Usaini Mabudu da Ibrahim Barkira Ibrahim, Abdullahi Musa, Amata da Salu Musa da Hajiya Binta Madan Ada. So, Omar Tourou, Bia Mamad, Lawal Abdullah Tela. Neno Batorea. Oh, Malkam. Kanu Tidamergu. Jagoranci bikin soma wani sabon kamfanin samar da wutar lantarki Central Thermic mai karfin megawatt. Ta kare, lawali ya tantela. Ya kare, ya hitar da Zandar. Na Zandar ya kiliya. Annin minute 27 secondes. So, Murtala Abdou. Ini minute Murtala Abdou. Datel na ko fondeya. Datel no ko bisa. Murtala mai don sabu. Murtala Abdu na Zandar ya dauko Abdurrashid Shagon Yakuba na Nyame. Dukansu sun faɗi kulkan. Abdurrashid Shagon Sambu. Wannan suna iri-iri kake yi. Massambu Rond-Point 6e, Rond-Point Grand Marché, Rond-Point Maurey, Rond-Point Francophonie, Makabi Samoussa Karité Yenga, Yadi Mono Makano Dini, Keka Rond-Point Wadata, Rond-Point CCOG, Pour Koussoubay Karago Okuna.
kai da bacin kai na burje gono da pede ta yana da komba wallahi to Abdurrashid Shago Murtala Abdun Gaido Chargaya wallahi kambano gogo jina kambano gogo Zandar gonda zari ponya mai goce ne hannu ake aiki dangane da wannan kokowa tsakanin Murtala Abdu na Zandar mai da maraja da kuma Abdurrashid Shagon ya mai da marakula dukkan su dai kokowa ce ta matattu. Association des jeunes unis pour la protection de l'environnement. Ani kuma si galban seri ya shi ani kuma si galban seri wallahi Abdurrashid shi Murtala da Zandar ina an sai zo seri Zandar ka zo kai za Arisuno ga kasambu Arisunu ilman dia kina aboka kulbali angaro fataya agokoi na Zandar ya dauko Yakuba Adamu na Nyame mai rai garba na garba Yakuba Adamu dan kokoye mai wanda bai faɗi ba shi zai da Harisu na Zandar wanda ya riga ya faɗi Duk dai shi Harisu Nuhu da yana yawo a cikin hiri Yakuba Adamu kuma yanzu ya shigo da yana shi ma alkali ya duba shi ya ce sheka baka da wani zobe baka da wani abun da zai iya shi ma abokin kokowarka daidai lokacin da kuke karawa wani gonga da mara hauya Yakuba Adamu gonga da mara hau aha da kaji ko sai fateno to Yakuba Hamisu wata uku tsakanin Zandar da Yamai Yakuba technique Yakuba gonda dabari dubara da hikimomin kokowa kuma da Yakuba Adamu ai ba sai an faɗi ba wallahi ba yau bane ya gogu game da abin da ya shafi kokowar gargajiya tunda a yanzu yana daga cikin 'yan kokowa mafi tsufa a cikin wannan sana'a ya shiga sahun tsohon 'yan kokowa waɗanda aka jima ana damawa da su ya kuma ina cer hauda kambe iga komai si koma
Il a commis ce comment? Il a bonné que Tchalga qui l'a 4. Yakuba agwe masikonye mebore de bosumbalia. Agwe masikonye mebore de bosumbalia Yakuba. Toute une région compte sur toi Yakuba. Mabay boro wokefa. Onyi minti biyu na kokowa. Murtala Abdunga wokan. Amiso farko na minti biyar. Arbitri ya ce ayi kokowa. Muna tunasar muku da cewa mai damar Abula Yakuba Adamu na Nyame mere ne. Yakuba Adamu. Amiso Nuhu. Yakuba Adamu ya samu hawa. Yakuba Adamu. Yakuba Ducha. Yakuba Ducha. Yakuba Ducha. C'est fini. Ça je suis sûr. Je connais sa prise. Sa technique là je la connais bien. Denga Bumbo. Aïsiba Hala Amakani Dilora. 2 minutes 33. Yakuba Amare. Yakuba Mare. Sambla wadi Yakuba Mare. Le Docteur Nasser. Docteur Goga Fusu. Docteur Goga Wallahi na san sportivement merci Yakuba. Merci Amisu. Barka. Oui, Chano Kari Yakuba. Chano ni Yakuba Karga bisa. Seri Morano Chadua. Ganda da Gunda Chirano. Chakara da Voilà, il y a du loto. Comme ça. Merci réalisateur. Merci Sekina Tugabe Boni. Magaji Udu na Zandar ya ɗauko Aminu Ibrahim na Nyame. Dukkan su sun haɗi kulkan. Il faut recourir Tara. Nyame Zandar. Ta kama tsakanin Magaji Udu na Zandar mai damar Aisha da kuma Aminu Ibrahim ne mai damar Abula, dukkan su dai matattu ne. A gaishe ku a gaishe da kasaken hama, kama yi ta'awani ya yi. A yanzu ana taratu maza kun yi kama ba ku ba. Awamin banki ba gari, Alhaji ya gode da kyauta. Haka ne, Daji ba ka da garka. A gaishe ka a gaishe da ɗan Adamu mai tarayya mai hana. Sonda Igo Cergadongo. Aya mai Kambano Gogoy. Ya gobe. Ya kuma sadar da kaka ɗebo ɗan Adamu mai tarayya mai hana wanza. mai girma
girma gwamna ne ya dawo da shi da babban bakonsa Bature dan majalisar dokokin kasar Faransa da ya kawo ziyara aiki a kan Nijar. Ganda aka sake ga ganda dai. Wayo! Arbitre! Go! Aminu Ibrahim ya kai ya kada magaji udu na Zandar a 9 minutes 30 seconds. Idi na bagawa na Zandar ka zo kai zabe. Idi na bagawa kaga sabu ga dar sabu Abdul Nani ga dunimo. Dan Mano ana neman shi Dan Mano. Ya ba ta da dadi. Ana da ya jiwa ya gobe shi dawo. Abaka ne tunun abaka ta. Wana jono handiya Musa Idrisa na Anima Sutura ana neman shi. Musa Idrisa. Idi na bagawa na Zandar ya dauko Adamu Abdu na Yame dukkan su sun hadi kulkan Adama Dungara Sambu tsakanin Idi na bagawa da Adamu Abdu. Haka ne Usaini Zandiyan Yame. Kuma sana tuna ayuba da ayyana ko tauna. Kuma sana tuna da ayuba da ayyana ko tauna. Haka ne muna fata haka ta kare da wuri tun ba kai ga ba mu ka wuta ba na Nigeria. Kunna wutar lokacin ma ya kusa. Yadda 23. Le soirée au temps Nigelec avec la Nigelec le courant passe. Adam Abdu wate dangaren gogurjai Adam Abdu Konyi minti daya ninga tabuya yamu fodum tewa furkan fuwarin gogurjai wakase malam shibo yanga dangai teatro razulu Classe théâtrale Fulfulde Fadi Sahel teatro ninga magere bo fosse Zulu Monsieur Moussa Nyali Ndia wacha be wadi dumana yakuba Adam Te Adam Abdu Matina muka yayi dai na mu wani riga bane FDS suna nan suna duka aikin Adam Abdu Banda
Musa 2 minutes 06. Adamu Abdul na Nyame ya kada Idi na Bagawa na Zander an 206. Za ku kwara fono boko ni foda ga wundi na Zander ka zo kai zabe da bi na fata susubai to ku dogara da fadin Chino gadu aninga kwara wundi kadi makkan no kwara kaninda ifo seno harfo dan fani ga tifo kaga furo suna cika aikin su kana ngama traverser ijine shin jagorancin dogara binda nyagas ina ta fana gare na matine wannan na dogara ka turi nyabo jere karu garebo ikoy du dan fana ikanda ina dine dan fana se regional na difa suna na rakan nin don ton ma ko cha se gane aga kai Lade Umaru ina dan fana dine zanji na pati ya dauko Abdullahi dan Malam na Nyame oh dukkan su Abdullahi dan Malam kulkan Furo kurje duwan taraso Amen Furo ngai no batoraya ngai no batoraya Igo jarga haka da tsakanin Rabi Umaru na Zandar mai damara da kuma Zandar ni ame Abdullahi dan Malam ne ya mai damara bula ga tanan ta kama dan Malam ya nemi kafa bai samu ba da hannuwa take Aisha ku ita ta hama kai godiya ga kai mutanen sahi wala kun yi kama ba ku ba akwai sarkin tibiri ta dogon duki shira nan da saurare Alhaji ya gode ta mai sa ka girmata wan magaji likita Alhaji ya gode wan salamatu kiwon bata ana karana wata na saurare wani ka wuce jira sai kwalaha mai kuma shi da madan koyo ai godiya ga gwamnan kai godiya gwamnan na diha gwamnan kun yi minti daya kuwa shagaban tafiya na nan kabo ka zo ka baki shira saurare har yanzu da sauran zomo zama zama cikin kama a sake warauta a sake tabbayar a yau shahada tarwatu maza kun yi kama ba ku ba wanda no gogo da kan bagina a yau shahada tarwatu wanda kan ba no gogo nongo Allah kawo na Ahmad dan Mahmuda Allah kawo Ahmad dan Mahmuda ni a ba ta galako Alhaji mai ya gidan Salihu Alhaji ya go yana dan tuturza ma suna dan tuturza sai dai a samu ayi wani kamu ne na a zo a gani wanda zai iya kawo kai shine bai ba Allah ji kan dumu dan Haji ya jira saurare na dan make ya kwanta da sai wanda Abdullahi dan Malam ya samu kafa jawo kai yana da Umaru aga zumbunda wala si zumbunda ne sibai Abdullahi dan Malam ta kubce wala kuma gira hannu wallahi godiya ga Alhaji Bela mai dakin su kuwa kun yi minti biyu na kokowa mai da maraja an baka kashe di guda na rishin kokowa so arbitri ne sai fursa ke doare ta sarkin mai amsa a gaishe ku a gaishe ni kasa kyawa ma za kun yi kama ba ku ba godiya ga mulkin gaishe mutanen ta zani da kwana godiya ga mulkin mutanen Diwa tana saurare da manoma rani daga nan sai dosai sai san zani da kwana sabu ina wallahi Abdullahi no gogo yana neman ruwan jallo wanda ina ko da raba dukiyadi yana neman kafara da kan dinga ga ruwan jallo yake neman ta amma har yanzu bata samu ba alfaga izo gonga ina kurga amada hakimi na gori
agawana Usman wan gaso kai konda no dingo tay sabo na kai hutu tay sa yanga ino ga ko da gaso no din arwana go har suboranga mo kulcine dabban nazo no di gumar barmula na go duka ga barmula na go duka Abdullahi ga agatema je ma kace cika mu tani wani no formula ne ko fa ma dace ils sont vraiment fair play serviteurs là idi kurje zai daga kera tari kullu si gamara amma ma di bor fogo har no ko fo diga babura se magaba da ninde boro andi gamara saka sine wa singa teme ara kulma babor foloka watkan diga baboro ya dino boro ga baboro wa me chechino zama endo ko kulga chechino dua mama ne da matin bora ay kusite wat sande nodi alhaji agodi Allah ya sa cikin karan ku na biyu kuma na karshe na minti 3 wannan shari yayi dadi mai da maraja kana da kashe di wallahi da malam ko kokari bismillah tsakanin Rabi Umaru da maraja na Zandaya na da malam Amada Mahmuda kire ko kai mai da marakula shi Rabi Umaru yana da kashe di daya wannan shari yayi dadi da mana yake neman ya samu wardo kafa Rabi Umaru Rabi ya kiya ko da yake to mai da mara shi an kara ma kashe na biyu Rabi Umaru kuwa a duka tattayinka ora bisika gurje no wallahi kashe da biyu na da Rabi Umaru na Zandaya yanzu Rabi sai ka turza in kana turza ka turza dan tule ka ba ta da gyara gare ka ko ka turza kai ko kai sulluta a kada ka tunda ka riga ka samu kai kashe da biyu hajara shada da barkula mace sauran ku minti daya da kare mai da maraja kana da kashe di biyu na rishin kokowa saura minti daya ba ta da gyara gare ka in ta tsaya haka Regardez, il menait Coupe du Monde de son équipe Fago gagner 2-0. Il menait Chindi Minti Folon Ballon Maban. Il n'y a aucun espoir pour l'équipe adverse. ka wajen Rabi Umaru ne kai sai abinda Allah ya yi arbitra sai da su lokaci ya kare da wajen da malam sai shan malam bisa ya faɗi azeri Abdullahi dan malam na Nyame ya kada Rabi Umaru na Zandaya Asibi Lawan Tasiu Lawa na Zandaya ka zo kai zabe ya mai gondi ku
Zandar Gondafo aka ne 5-1 cikin kokowa 6 da aka yi. Yamai na da kaye 5, Zandar na da 1 da ket. Lawuli ya wuri dan kila. Irgo batu tasu maka. Ngani irgo batu. Karshenta ko ya dauko Alisaini. An ko ya mai da ya rage. Tasiu Lawa Abba Ibrahim na Zande ya dauko Tasiu Ibrahim na Nyame. Dukkan sun fadi kulkan. Dosono Tasiu Ikano Tasiu Ibrahim da Tasiu Aida Tasiu Lawan Tasiu Ibrahim ya dino to Zandar Nyame iguda fo irgo kurja yentara Zandar Tasiu Lawan Nyame Tasiu Ibrahim Ifuro Tasiu Bangam Furga Ducha a commencé. Tasiu Ibrahim shi yake neman Tasiu Lawan, yake neman kawar Tasiu Lawan. Tasiu Ibrahim ne ya mai. Tasiu Lawan an baka kashe di guda. Ikaseta Tasiu Lawan ga An ba Tasiu Lawan kashe di. Tasiu Ibrahim no du chako ba. Ayaga du chako ne. Akaya banda. Tasiu Ibrahim banda. Tun Tasiu sai. Wannan kokowa ta ya mai da Zandar to Tasiu Ibrahim na Nyame ya kada Tasiu Lawan na Zandar 1 minute 25 seconds. Hassan le journaliste de Benin. Hassan Amadou. Kai dai. Ba da player shit na shi. Hassan Luluje. Wani baka nake ne. Kayan da yau ko ni kai kyawu ajiya. Da ba Abba Ibrahim na Nyame. Wamba da shi da abin da ke bada mamaki kun kayan da lawali abin dan tane na Zandar. Yan Zandar ba su kara kaye ba. Duk in suka zo shi hidda su ake. Mayo kora. Wanganin ko hangan. Zandar ka zo ka yi zaɓe. A to. Wannan sha'ani ya yi daɗi. Mayo kora da Zandar. Irgo furgurja kantara. Nyamai gonda zari midu Zandar gonda fo. Suna nan. Kora na Zandar ya dauko Sabo Abdullahi na Nyame. Yaro bai sai yaro na ba sai waya ta yau. Waya ka da ko ji waya. Alhaji Ahmad dan
Abdullahi. Sabo Abdullahi kato ne. Haka ne. Saya mai canza ni da Muna tunasar muku da cewa Sabo Abdullahi mai damar abula na Nyame mai rai ne 14 second. Sabo Abdullahi na Nyame ya kada Hayo Kora na Zandar 14 second. Chamois numéro 1 na Zandar ka zo kai zabe. To ni na riga na kare. Sabo Abdullahi bisa. Dan jarida observateur ne. Sabo bisa. Observation daya daga cikin hanyoyi ko matakai. Nous sommes neutres dans cette affaire. Nous nous jouons la neutralité. On n'a rien à voir. Sai ka fahimci abin da ke faruwa. 14 secondes, Sabo Abdullahi ya gama da arbitre Sandino, table technique Sandino, jury Sandino. L'arbitre n'a rien à voir dans ça. Aucun Girgoune, c'est le commentaire. Bala Haruna Noya, Zender. Bala Haruna entraîneur de Zender. Contribution qui est Ah oui, Sarki. Pour que le style qu'est-ce bala bien rendi laboratino. Il s'est retiré très tôt. Allah barka ma ya bada nashi. ni tira da kan gwarikin da gaja su kofi fati Telecom. Monsieur Rufai. Haruna Isifi. Shamuwa lamba sintina Haruna Isifi Nyame Irgo kurje ya gata Nyame gonda iye Sandar gonda fo ya dinga yi wayanta haba Ibrahim Nokka ina ganin Haruna Isifi ya kamata kai ma Shamuwa sassauci akwai Williams Koде Sindani Telecom, le prix pour la meilleure chute d'aujourd'hui. Monsieur Rufai. Gaskiya wannan shayin sauyin yanayi ne saboda Shamuwa lokacin bazara muka san tana zawa. Shamuwa da ta zo dan lokaci kaɗan kan ruwan sama.
wannan wata shamuwa ce ta daban na san da magara suka samu. Mai da maraja an baka kashedi na rishin kokowa. Mai da maraja kashedi shamuwa an ba shamuwa kashedi. Karki kara shamuwa karki kara. C'est le chameau de l'élevage. Hassan Nyalli, ana neman shi Hassan Nyalli. Aha, ana kiwon shamuwa ne. Daya biyu ana ban daya sai dai ban taba gani ba. Ai kamar ana kai sawa. Gabiri. Ayo don Gabiri. Kuna da minti biyu. Ina muka funa zamintinka. Sun tai hutu. A rike da shamuwa na da kashedi daya. Ago ma jar nago. wasa ORTN gobe, wasa ta karshen shekara 31 Desambar wadda RTN ke shiryawa kowace shekara. A wannan karo ma za ta shirya ta tare da haɗin gwiwar ma'aikatan ministan matasa da wasannin motsa jiki a nan hilin kwallo inda ake gudanar da wannan kokowa a cikin birnin Difa. Karfe 5 na maraice ake fara wannan wasa, kyauta ne ba tare da sai ka biya ba. An gayyato manya-manyan 'yan wasa, akwai orchestra Komadugu, akwai Papa Yaro na Maradi, akwai Rapson, akwai Santo Boy, akwai Murya Manga, akwai Kedi Star da kuma Trup Algaita ta mai nasorwa. Kun ji manyan 'yan wasan da aka gayyato domin cashe aya gobe idan Allah yarda. Gobe haka ana cashewa albarkacin wannan kwambarar koko gargajiya, albarkacin kuma ƙarshen shekara ta 2022. Wannan kwambala antrenar duka na jihar guda biyu ika bakara su zo nan burla. A'a kana iya ka nuna mai ganci muna yau hira. Abba Ibrahim Shamu a Fasintina Kun shiga cikin mintin uku na ƙarshe. Mai da maraji Ta koma hanyar tsakanin na rashin kokowa. Haruna Isifi da kuma Shamu Abubakar Buhari Gashebe. An hau ganda wali yarko wallahi Haruna Isifi ne yayi wani darmuto amma ya so ya darbe Shamuwa. Ina ganin hekan Shamuwa suna da sauran karhi. Wallahi sai ta fafaka ta tsira. fatai notai mana koi Mai da mara ja an kashedi na biyu. Kudu ka zata fofo. Ma kana da kashedi. Yanzu na rashin shi ma ɗan Yamai an bashi kashedi. Haruna Isifi shi ma an bashi kashedi. Yanzu kunnan doki suke, ko ku kokarta wani ya kada ko kuma ku yi mutuwa tsaye. yin kadafo Monsieur Rufai, Niger Télécom. Ashe ya kai biyu. ngere ne chargaya
wani akan wallahi an kare shamuwa ne no ko kan da sai na Yame ya kada shamuwa numero 1 na Zander 5 minutes 12 secondes aiki ba bara gora goma aiki haka aka yi muna nan ne ba baki ko kuma ta karshe ta goma ya Umar Abba Ibrahim ya samu Abba Ibrahim wanda shi ne na uku wanda bai faɗi ba dole zami sibar fodin a nan gora Nijar telefon minti guda ta bada free na mayor sheet na yau zuwa ga Abdurrashid Shagon Yakuba na Nyame alhariga ala to zamu ci gaba da rufai ganduwa noya yau tukucini na Abdul Aziz Shagono tuna wani ya yi daɗi tuna wani ya yi kwana da wata agogo sauka bako baki alhaji ya gode tabarikallahu hairan alhaji ya gode wannan gwamnoni sama yana na gode da kyauta haka yi masa wani ya kai godiya abu ya yi wannan na riba alhaji ya gode babu ishirwa babu yunwa ishirwa babu yunwa ban sabro wannan na riba alhaji ya gode tabarikallahu a gadon ta kai ko gadon ta kai wallahi kuma ne ba shi ba sidifa yana tabbatar ma ba kishirwa ba yunwa to yau Umaru abin da yake wani gaskiya ne tunda duk delegation din da kashe za ka iske to kace bai faɗi ba asama kan tana alhaji ya gode kwarai ta wannan bangare kai ga tsafta wannan hilin inda muke ministan suna rango fonaya akwai kungiyar wasu matasa sai kuwa da midoro su suke bin wurin suna sharewa daidai da ruwan sanyi in ka sha kai yadda leda an zaburo an dauke normal plus qu'il faut ba da kokari suna nuna kishi su ma sai kuwa da mu nan sai sportif aussi to kokowa ta karshe tsakanin Zander da Yamai yau Umaru la joueur basket Warasha pas les arts martiaux da kuma Abba Ibrahim na Yamai mai damara bula wanda bai faɗi ba so iko kurje waya tara muna tunasar kwara mu kwara ni Nyamai Zander na gaban da Abba Ibrahim mai damara Abba Ibrahim gare ni ne da ya Usman Gamara ya Umaru mai damara ja ya Umaru Zander Abba Ibrahim Nyame biyar na kokowa Abba Markan minti biyar na kokowa il fait partie des invaincus de Niamey wannan kokowa Sabo Abdullahi Yakuba da mun ga wa bisa karshen alewa kasa Nyamai Nyame le kalgoniga Abba kuma matike ne wane Hajiya Fati Alhamdulillah mano na godiya Hajiya Fati na gode babban ce ba ya ba da kuma kuriya kuma da bisa kayan no ne rogo gi entraîner Hajiya Fatima da Hajiya Umma kai abban zari ya kare abban zari mina gaya baka c'est fini na ce ba karshen alewa kasa warbaka yau Umaru na Zander annini minute 9 second tsakanin Nyamai Gonda Yaga Zander na da kayi Zander Gonda fo Nyame na da kayi tara gobe da sani ya na da kai akwai kokowa gobe da sani da marece ma akwai kokowa sahi da marece kai dai bari wani irma
Irmama. Double technique go sala Irmama kina wallahi. C'est très important. Wala kene banga jina hau. Yanzu dai a takaice yan kokon 10 da basu haɗe ba yau ma sun tsira sai gobe.